zaman makarmi yana. Akai gudun wuce sa'a lalle ba a rabo da ɗabi'a. Dan da mai da toka ta yaya karko nasa zai kai a zauna. Bayyana kwatankwacin nazarina. Akai gudun wuce sa'a lalle ba a rabo da ɗabi'a. Dan da mai da toka ta yaya karko nasa zai kai a zauna. Yin magana da zanai a kanka ne ka dinga fuskanta. Dan ba kamar ka kuna tumfil azal ni kai na ba tuta. So na ka magani ne ka bani shi kar na tozarta. Jini so ya zama sinadari shine sila na zuwa na. Akai gudun wuce sa'a lalle